الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فيا أيها الأحباب الكرام أحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddara saduwarmu a wannan yini a wannan mako a kuma wannan farfajiya da fatan dukkanin ibadan da zai gabata da gare mu Allah ya sa ya zama to karɓaɓɓe. Taken huduban yau fadlu shahar sha'aban, falalan wannan wata da muke ciki na sha'aban. Makon da ya wuce da watan turanci da kuma watan larabci in sun kusa su yi daidai, amma kuma su raba gari an yi sallama. Idan ban manta ba yau zai zamanto 8 ne ko kuma 9 na sha'aban, duk da yake akwai khilafa na kwana ɗaya bisa ga yadda mai alfarma ya sanar da kuma na wato ainihin duniyar musulmi gabaki ɗaya, amma ƙarshe insha Allah za a samu ittifaki. To muna kidaya wa'annan kwanaki muna tsamayan wata mai alfarma wato watan Ramadana. Akwai abin da yake mai mahimmancin gaske. Abu na farko, awwalan dukkanin wanda yake da iyali ko kuma yake da 'ya'ya wanda sun kai matakin shan azumi saboda bakon wata, labudda ya tunasar da su, ya nusashe su a daidai wannan lokaci su biya bashin azumi da suka sha. Domin mace idan tana halin lafiya lau da wuya ta yi azumi cif takan sha waɗansu kwanaki. To waɗansu tun shekarar da ta wuce na azumi ana nan za a biya yau za a biya gobe, kama yanzu ba a biya ba. Yanzu kuma muna da kwanakin da suka gaza satikai 3 zuwa Ramadana insha Allah. To waɗansu sun sha sati guda, waɗansu ma ya ɗara haka, waɗansu kuma ya yi ƙasa da haka. To a daure a biya wa'annan. Baya ga haka nan kuma akwai sunna mai ƙarfin gaske a wannan wata, wato yin azumi na ta'awwa'i, azumin lafila da mutum shine ya sa kan shi, ba an sa shi tilas bane ba, amma akwai falala. Idan mutum ya yi zai samu ƙarin lada a cikin asusun shi domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man sama yawman fi sabilillahi ba'ara Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Akhrajahu al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. kowanne daga cikin wannan ruwaya guda biyu dukkaninsu sako ɗaya suke badawa. Duk wanda ya azumci yini ɗaya saboda Allah, yini ɗaya kwal, kama watan Ramadana ko kuma wajen watan Ramadana saboda Allah, sanadiyin wannan za a nesanta fuskarsa da wutan jahannama na tafiyan shekara 70. Wannan ba abin wasa bane ba, tafiyan shekara 70. Ɗayan kuma ta ɓangaren wayan musulmi ke cewa babu wani bawa daga cikin bayin Allah wanda zai azumci ni ɗaya saboda Allah face an nesanta fuskarsa da wutan jahannama na kimanin tafiyan shekara 70. Aka dukkaninsu mene sako dai suke badawa. Saboda haka mu daure. Wani tun da aka yi sallama da watan da shekarar ta wuce, a watan azumin shekarar ta wuce bai sake kwatanta yin azumi ba. Hatta su ci shawala ya ce ai ba dole bane, bai kuma yaki, babu laifi a kan shi, amma akwai akwai wato an yi rashin garaɓasa mai yawan gaske, domin akwai kurakuran da muke yi, ko kama mun sani kama ba mu sani ba, kuma waɗannan su ne ake cike wannan gibin da su. Sannan kuma kana neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk yayin da mutum yake yin azumi, Allah yana toshe hanyar da shaitan ke wasa da mu, domin ash-shaytan yajri bini adam majrid dammi aw bini adam majrid dammi. Shaitan yana kewayawa a jikin mutum ne ta hanyar da jini ke kewayawa.
sai wanda yake azumi ne kadai shi dan baya saman daman yin wasa da hankalin shi, wayannan kofofin an toshe mishi baya iya bin su. shi yasa zaga mutum mai azumi za ga shi a natsai, babu wato an harguwa, babu hayaniya tare da shi, domin shi dan bai wasa da hankali. Kana kawo abun sabo sai ce in nisa ina azumi, je ka can Allah ya bashi kariya sanadiyar wannan azumi da yake, saboda garkuwa ce gare mu. Hatta wanda ya nemi yin aure ya rasa, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija, wanda yake so ya aure ya rasa abin aure to ya rinka yin azumi, lazumci azumi, domin wannan azumin garkuwa ce gare shi, zai narkar da wannan sha'awa, kuma Allah zai kare shi daga ribatan shedan. Fatan Allah ya sa mu dace da alkhairi. Baya ga haka nan kuma akwai hadisin Aisha radiyallahu anha wacce aka samu riwaya ingantacciya, take cewa ba taba ganin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cika wata guda cif da azumi face wata Ramadana, shine kadai watan da yake cikawa da azumi. Shi yasa cewa a rinka yin wata uku ana azumi, watan azumin tsofaffi, watan sallan tsofaffi, sannan watan azumin duk gari ga baki daya, wannan kauli din himma ce ta neman lada, amma akwai kuskure a ciki. Allah ya yafe mu iyayenmu da kakanninmu saboda tsananin kwaɗayin su na lada, amma ba su dace da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Hakikanin sunna ita ce mutum bayan watan Ramadana akwai kwanaki 6 da ake na Shawwal, kuma akwai kwanakin hasken wata 13, 14, 15, kuma akwai Litinin, akwai Alhamis, akwai Tasu'a da Ashura, akwai Arafa, duk wayannan sun inganta. Sa'annan kuma watan Rajab iyakan wayannan wanda aka saba yi ake yi, amma ba a yin na musamman a ci gabaki ɗaya watan duka mutum ya dinke da azumi. Ruwayan Aisha take cewa ba taɓa ganin manzo sallallahu alaihi wasallam ya dinke wata guda yana azumi ba, sai mene a watan Ramadana. Kuma ba taɓa ganin shi yana yawaita yin azumi ba fiye da yake yi a mene a watan Sha'abana. Wato wayannan watanni guda biyu da suke tarayya da juna, Ramadana yana yi gabaki ɗaya cif, Sha'aban kuma yana ƙara yawaita yin azumin nafila, azumin tadawwa'i, wanda kai ne ka sa kanka kana kwaɗayin lada, duk da ke ka dace da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai zamanto matashiya bisa ga wato ainihin taken huduban yau a matsayin falala na wannan wata mai alfarma, watan Sha'abana. Kuma ana son mutum ya daure ya rage waɗansu aikin sabo, ya ƙara ayyuka na ɗa'a zuwa ga Allah ta ɓangaren salloli, kwaikwayon yin azumi ɗin, ba da sadaka, karatun alƙur'ani, rage zama a majalisa, waɗansu majalisun da ba na karatu ba, majalisun fira kawai na siyasa da sauransu. Ana son mutum ya rage wa'annan zamantakewa ɗin, ya ringa keɓewa yana mene ƙoƙarin yin ibada, saboda idan babban wata ya taho sai ya zamanto mutum ya saba da wannan ibada ɗin, kada ya zamanto baƙo gare shi. Zaga da zaran watan ya kama, wanda muke tsamaya sai a ce tabbi lallai akwai rahaman Allah a cikin wannan wata, domin ba a saba yin waɗansu abubuwa ɗin ba. Zaga abin ya zamanto baƙo gare mu gaba ɗaya, kuma ba baƙo bane ba, amma duk shekara abin kaman baƙo yake zamantawa. To muna fata Allah ya samu dace da alkhairi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za a iya samu daga sakon huduban wannan mako, da fatan Allah ya sa ya zamanto mai amfani gare mu.